Wa alaikum assalam. Na zo in baka hakuri ne da abin da ya faru. Ba su bayya. Me na bani hakuri? Tunda na san ba laifin ki bane ba. Sadiq, so shi ne wani abu mafi tasiri. Warkar da kowane irin ciwo a zuciya. Kuma shi ke sa jin a matsayin wasu mutane na musamman. A duk lokacin da muke tare. A duk lokacin da masu ya rabu da abin kaunar